finale. Gani shabara kan kulle gedum. Wallahi na branta gaji jakina dumun jinte sun nay ruse rusen turki. So na branshi na kun da gaji na ma ci kai. Shey mutede mushina mu do ma ci kai dai ban kurina ban sha ju ban shi na ban da konta ku parante gini to. Aba mana mun kubu kubu ya ju ru ju gini. Inge kana ga to. Dudun ba toro ku dai ban ki shey mu ban te gaji ne ko bi ya turki inta sha. Aba mana kumu kumu aina betani ya ji kanibo. Ka sa ni ta borin ta ya jaki. Muta ya jaki muta mu ji bayana ya jaki kan gure ma. Shi kana muta muta ya jaki. Jaki kana kana gamu yam. Jaki kana kana, jaki kana kana. Jaki kana kana. Jaki kana kana.